A wannan bidiyon za ku ga yadda za mu ciyar da gari guda. Ci gaban bidiyon da muka ciyar da fursunoni da kuma gari guda. Don haka ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Muna shigowa cikin garin gashi nan kamar yadda kuke gani, yara suka dinga gudu suna zuwa suna ɗauko kwanuka gashi nan kamar yadda kuke gani, suna zuwa suna bin layi. Kafin ka ce me wannan, mutane sun cika gurin nan makil gashi nan kamar yadda kuke gani, nan ga bangaren ma nan take bayan sun gama bin layi sai muka zo muka fara basu abinci gashi nan kamar yadda kuke gani, muka fara da bangaren yan mata yan yara. To tsari muka yi, kai wannan garin gaskiya na ji daɗin yadda suka yi abin, saboda wani tsari muka yi one by one ake turo mana yaran gashi nan kamar yadda muna ba su abinci. Cewa muka yi manya kan masu bilayi kawai iya yara za mu ware mun gama da yara kun ga can manya a tsaitsaye suna jira, mun ce kawai garin nan iya yaran su kawai muke so mu gani saboda kada abin ya rikice, kun san aka haɗa manya da yara. To kun ga yadda ake sai a turo ɗaya ya zo sai a zuba sai a tafi. To haka muka yi, bayan mun gama da yaran sai kuma aka zo aka yi na manya shi ma a natsi. Alhamdulillah wannan garin sunan shi Mushu ne, gashi nan haka muka ci gaba da basu abinci. To fa kada ku manta akwai lokacin da kamfanin gerawa ya ba mu contribution din naira 200,000 saboda yawan amfani da shinkafa shi da muke yi. Kafin ka ce me wannan garin nan fa ya cika yi makil, don wallahi daga wasu garuruwan ake zuwa ma, kun san kauye ba sai dai kaga ana gudu wai labari har ya je wasu makotan kauyukan. To bayan mun gama gaba daya muka je muka yi sallama ga mai unguwa ya godiya a gare ku, sannan muka yi addu'a.